بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأكرمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيدنا السليم نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jika pada peraturannya akan akidat wasitiyah syukur islam itu intinya bahan dua umur dan saya insya Allah kalau tak kita dari sini aku bersyasya malam haji al-fasul thalis na pasalina u bayan mun fassara dukkan ayoyin da Shauku Islami Taimiya ya kawo mana waɗanda suke da alaƙa da siffofin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. To a wannan fasalin kuma zai kawo mana hadisai waɗanda suka kawo siffofin Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Yace unwani shine al-imanu bima wasafa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama rabbahu. Imani da abunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ubangijinsa da shi. Bayan ka yi imani da dukkan abun da Allah ta'ala ya siffanta kansa da shi a cikin Alkur'ani, to kuma wajibi ka yi imani da abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta kansa da shi, ya siffanta Allah ta'ala da shi, domin ubangiji ta'ala ya fi ka sanin kansa, ba inda za ka ɗau siffofinsa kamar Alkur'ani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ka sanin Allah, babu inda za ka samu siffofin Ubangiji ta'ala kamar Alkur'ani da hadisi. To Shauku Islami Taimiya sai ya ce summa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka yi imani da abun da ya zo na siffofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ka canja musu ma'ana ba. Sai ce fa sunnatu tufassiru alqur'ana, sunna tana fassara alqur'ani ne, sunna tana fassara alqur'ani, wa tubayyinuhu kuma tana bayyana shi, wa tadullu alayhi tana nuni akan alqur'ani, wa tu'abbiru anhu kuma tana bayani dangane da alqur'ani. Wannan kusan ma'anan su kusan ɗaya ne. Wato Alkur'ani ya zo da wasu abubuwa wanda suke bukatan fassara, to sunna sai ta fassara, ma'ana manzo Allah sai fassara a cikin hadisansa. Alkur'ani ya zo da wasu abubuwa a dunkule wanda ana bukatan ƙarin bayani da yanda za a yi abun, to sai sunna ta zo sai ta yi ƙarin bayani gashi yanda za a yi abun dalla-dalla. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun saukar maka da Alkur'ani don ka bayyana mutane abinda aka saukar musu. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata imaninsu da ayyukansu suna da sakamako na aljanna wa ziyada da daɗi. To daɗin nan menene daɗin? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fassara shi da ganin Allah a aljanna. Wato bayan ka shiga aljanna ita ni'ima ce, sannan kuma za a daɗa maka wata ni'ima. Menene daɗin ni'iman? Shine ganin Allah ta'ala da ƴan aljanna za su yi a aljanna, kamar yadda manzo Allah ya fassara a cikin Sahihu Muslim, wato a hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya rawaito shi. To kaga kenan, wato daɗi ne akan aljanna. Ita ni'iman aljannan kanta ta isa, to amma Ubangiji ta'ala kuma zai bayyana ƴan aljannan su gan shi, wanda ganin Allah kuma ya fi aljannan daɗi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara, yace har ma su manta da ni'iman aljanna saboda ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan fassara ce ta Alkur'ani, kuma daga hadisi aka ɗauko. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa aqimus salah, ku tsaida sallah. To ya tsaida sallan yake? Ba za ka samu cikakken bayanin ba sai ka koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi sallansa shi? To idan ka je ka duba yadda ya sallansa, sai kuma ka ɗauki sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake sallah. Manzo Allah ya koyar da sallah a aikace, har kan minbari ya hau ya bayyana yadda ake sallah. Mutane suna kallonsa yana saman minbari,
sannan kuma ya koya wa almusi'u salatahu, wanda ya zo ya salla ba yanda ake bukata ba, ya zo ya koya masa yanda ake yin salla. To kaga wannan duka karantarwa ce ta manzala sassan wanda take bayyana abin da aka dunkule a cikin alkur'ani. Haka Ubangiji ta'ala yana cewa lillahi ala nasi hajjul baiti man istada'a ilayhi sabila. Allah ta'ala ya wajabta mutane su je su kewaye dakin Kaaba, su je su kewaye dakin Kaaba ga wanda yake da iko, ma'ana su je su yi aikin haji. An wajabta mutane su yi aikin haji. To ya ake aikin haji, ya ake kewaye dakin Kaaba? Shin akwai Arfa a ciki, akwai Muzdalifa, akwai waye? Duka wannan manzala sassan shi ya bayyana ya yi aikin haji da sahabbansa mutum 120, kuma ya ce litakhudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajin ku irin yadda kuka ga nake yi. To wannan shine bayani ko misali na bayani da manzala sama yake yi a sunnarsa na wani abu da alqur'ani yazo. To kaga kenan alqur'ani da hadisi abu ne guda daya. Shi yasa manzala sama yake cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, ni fa an bani alqur'ani da wani abu irin alqur'ani, wato sune sunna, ita ce sunna. To Shauku Isami ta mai ce wa ma wasafar rasulu sallallahu alaihi wa sallama bihi rabbahu azza wa jalla min al ahadith as sihha, da imani da abunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya siffanta ubangijinsa da shi, ya siffanta Allah ta'ala da shi, min al ahadith as sihahi, na daga hadisai ingantattu. Duk abin da yazo a hadisi dha'ifi to ba a gina addini da shi, ba a siffanta Allah da wata siffa da ta zo a hadisin da bai inganta ba, kamar yadda ba za ka haramta ka halatta da hadisin da bai inganta ba. Sai ce to hadisai sahihai allati talaqqaha ahlul ma'rifati bil qabul, wanda ahlul ma'rifati ma'abota ilimi malamai na hadisi talaqqaha suka ainihin dauke hadisan bil qabuli da karba, wato hadisan da malamai waɗanda suka san ilimin hadisi suka karbe su suka ce sun yadda da su, lalle za a iya kafa hujja da su abin da ya shafi addini. To irin wayannan hadisan dole kai imani da dukkan abin da suka zo da shi na sifofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai ce wajabal imanu biha, ya wajaba yi imani da su, kazalika kamar yanda ya wajaba yi imani da alqur'ani, kuma ba tare da ka canja fassaran ba ko ka faɗi ga yanayin irin yanda wato ainihin ma'anan take ba, ba tare da ka canja ma'anan ba ko ga yanayin yanda ya siffantu da irin wannan siffan ba. Wato wannan kaman ka'ida da muka bayar a can baya cewa Ubangiji ta'ala ya tabbatar wa kansa wasu siffofi, manzala sassan ya tabbatar wa kansu wasu siffofi, ya tabbatar wa Allah wasu siffofi, to dole ne fa kai imani da wannan, saboda Ubangiji ta'ala shi tabbatar wa kansa a Qur'ani ko manzala sassan ya tabbatar wa kansa a hadisi, kuma ba tare da ya tabbatar wa Allah ta'ala a hadisi ba tare da kuma kayi bayanin, wato ba tare da ka ce ga yanayin yanda ya siffantu da su din ba, kuma kar ka canja musu fassara, in ka canja fassara to nan ma zai zamana kayi wa Allah ta'ala shishigi. Shine kamar yanda Imam Shafi yake cewa amantu billahi wa bima jaa anillahi ala muradillah ala muradillah, amantu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ce nayi imani da Allah da dukkan abun da Ubangiji ta'ala ya zo da shi a bisayin da Allah yake nufi, nayi imani da manzalar sassama da kuma dukkan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a bisayin da yake nufi. To kaga shine amin ruha kama ja'at bila kaif, za ka yi imani da sifofin yadda suka zo ba wani tawili. Wannan Shauku Isami a cikin lamiya sai yana cewa wa qulu qala Allahu jalla jalaluhu wal mustafa al hadi wa la ataawwalu wa jami'u akhbari sifati umirruha haqqan kama naqala tirazu al awwalu wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu waylun liman nabadha al qur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al akhdalu. Zaka Allah ya ce manzala su suma ya faɗa shine addini, kuma ba tare da kayi tawili ba. To wayannan sune, wannan shine bayani akan abin da ya shafi imani da abin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah ta'ala da shi na hadisai. To sai ga misali kuma na hadisin, yace mislu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kaman fadin Allah, kaman fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
da yake cewa a cikin hadisin Bukhari da Muslim, ingantaccen hadisi, yace yanzulu rabbuna ila sama'i dunya kulla laylatin hina yabqa thuluthul layli al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajiba lahu man yas'aluni fa u'tiyahu man yastaghfiruni fa aghfira lahu. Yace Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yanzulu rabbuna, mahaliccinmu yana sauka Allah ta'ala, ila sama'i dunya, izuwa ga saman duniya, kulla laylatin, a kowane dare, hina yabqa thuluthul layli al-akhir, yayin da kashi ɗaya cikin uku na ƙarshen dare yake raguwa. Wato in kashi biyu cikin uku ya wuce na dare, to kashi ɗaya da ya wuce, inda daren awa 12 ne, in awa 8 ya wuce na dare, saura awa 4 daga faduwar rana, to Ubangiji ta'ala yana saukowa izuwa ga saman duniya, wato sama ta kusa da mu ɗin nan. Fa yaqulu, sai ya ce man yad'uni, wane ne zai roƙe ni, fa astajiba lahu, na amsa masa, wa zai addu'a na amsa masa, man yas'aluni, wa zai roƙe ni wani abu, fa u'tiyahu, in bashi, man yastaghfiruni, wane ne zai nemi gafara na, fa aghfira lahu, na gafarta masa. Kaga wannan ya nuna kenan babu wasu lokuta na addu'a kamar ƙarshen dare. Idan suluthi biyu na abin nan, kashi biyu ya wuce na daren, suluthi kawai ya rage kashi ɗaya cikin uku, ka tashi ka dinga addu'a. Allah ta'ala nema yake ma, ina masu addu'a ne, wane ne zai roƙe ni na bashi, me kake buƙata na baka. A lokacin nan mutane suke share bacci, suke ta yin bacci, wani ma yana ta minshari a lokacin, to kai kuma sai ka tashi ka karkaɗe baccin naka, ka je ka yi nafila, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, kai ta addu'a. In ka gaji ka yi nafila, ka yi zikiri, ka yi addu'a. Allah ta'ala ya cewa wa zai yi addu'a na amsa masa, wa zai roƙe ni, wato wani abu na bashi, sannan kuma wa zai nemi gafaran zunubansa na gafarta masa. Saboda haka kenan ya kamata mutum ya zage dantse a daidai wannan lokacin. Muhallu shahid a hadisin shine yanzilu rabbuna ila sama'i dunya, Allah ta'ala yana saukowa izuwa ga saman duniya a ƙarshen dare, kuma yana amsa addu'ar mai addu'a. To wannan annuzul, sauko, wannan siffa ce ta Ubangiji subhanahu wataala, kuma siffa ce ikhtiyariya. Saboda haka da aka ce Allah ta'ala yana saukowa ƙarshen dare, to kar ka masa tawili ka ce al'amarinsa yana saukowa, a'a, ai manzo Allah sama ne ya faɗa. Kuma inda al'amarin yake nufi, sai ya ce yanzilu amru rabbina, ai ayya larabci ko, sai ce al'amarin Ubangijinmu na sauka, amma sai ce Allah yana saukowa, dole kai imani da wannan. Amin ruha kama ja'ad bila kaif, kai imani da hakan ba tare da ka siffanta yanayin saukan ba. Saboda Ubangiji ta'ala ce laisa ka mislihi shay'un, babu wani abu irin Allah, haka siffofinsa nasa daban ne. Saukowa ba irin saukowan mutum ba, ba kamar yadda kai zaka sauko daga gidanka ko daga kan gadonka ko kuma daga bishiya ko daga mota ba, a'a, Allah ta'ala shi ya san wani irin yanayin saukowa yake. Ai zatinsa ba mu san hakikanin ya zatinsa yake ba, bara mu gane kuma yanayin irin saukowan ba. Saboda haka nuzulun ne yaliku bi jalalihi wa azmatihi, saukowa ne wanda yake dacewa da girmansa da darajarsa. Saboda haka zai sauko, amma ba mu san ya yanayin da zai sauko ba. Wannan kamar yadda Imam Malik ya yi bayani a kan istiwa'i, mun sani Ubangiji ta'ala yana saman halittansa, za mu zo kan wa'innan dalilan su ma na hadisi, ba mun karanta na Qur'ani. To yana saukowa kuma daga saman al'arshin nasa, yana saman saman al'arshi, saman samman bakwai, amma kuma duk ƙarshen dare yana saukowa, amma ba mu san ya yanayin yadda yake saukan ba. Sai ka tsora shi akan abin da Imam Mali ya faɗa akan istiwa'i, da ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa su'alu anhu bid'a wal imanu bihi wajibun wa su'alu anhu bid'a. To haka nan anan ma yake ce an-nuzulu ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun wa su'alu anhu bid'a. Cewa Allah yana saukowa daga saman duniya, ai kowa zai fahimta, yana saukowa izuwa ga saman duniya, kowa zai fahimta. Kuma ya yanayin yadda yake sauka ba mu sani ba, don bai gaya mana yanayin yadda yake sauka ba. Sannan kai imani yana saukowan wajibi ne, ka tambaya ya yanayin yadda yake saukan, kuma nan ma ka zo da bid'a, don sabai sun yi imani ba tare da sun tambayi ya yanayin ba. Saboda haka sauka ne shi kadai ya san wace irin saukowa yake. To kar ka kawo wani tawili, domin ba irin saukan ɗan adam ba ne. Wani sai ya ce to in ka ce yana saukowa, to kuma an ce yana sama, saman al'arshinsa, kuma ka ce yana saukowa zuwa ga saman duniya, to shi kenan ai ya rabu da saman al'arshinsa kenan. Sai mu ce to ai wannan idan ɗan adam ne zai sauko daga saman beninsa, sai mu ce to in yana ƙasa ba a saman beninsa.
sai ya rubuta saman benin kafin ya sauko. Amma Ubangiji Ta'ala ba saukansa ba irin na dan adam bane, ya yanayin yanda nasa yake ba mu sani ba, ba wanda ya isa ya gaya maka, tunda Allah bai faɗa ba, manzara sama bai faɗa ba, amma dole kai imani, dole kai imani da haka ne. Sannan wani kuwa sai ya ce to ai asubadin Najeriya daban da take da asubadin Saudiya da asubadin Amerika da na Ingila, duk dai gaba ɗaya dai daga wani yanzu asuban ta shiga wani ta fita wani ƙarshe ƙarshen daren daban daban, to kenan wani ƙarshen wace ƙasa, daren wani ƙasa, daren wani ƙasa, kuma in ka ce duka daren kenan ba a sama al'arshin, sai mu ce ba haka ba ne, inda ɗan adam ne idan yana asubadin Saudiya to baya asubadin Najeriya, wannan ɗan adam ne yake da wannan, amma Ubangiji Ta'ala ba haka ba ne, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Allah babu irinsa, shi kaɗai ne a zatinsa da siffofinsa, saboda haka yana sauka a subaɗin kowace ƙasan, a ƙarshen daren kowace ƙasan, kuma baya rabuwa da sama al'arshinsa, yana sama al'arshinsa ne. Idan ka ce baka gane ba, sai mu ce to ai ba za ka gane ba. Ubangiji Ta'ala ne ya faɗa, don ya ce wala yuhiduna bihi ilma, ba wanda ya sai kewaye Allah da ilimi har ya gano hakikanin yanda abun yake. Kai ne dai ba abin da ba a sani ba naka, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhiduna bihi ilma. Kai ciki da wajenka an sani, amma baka isa ka gane hakikanin yanda Allah ya siffantu da siffofinsa ba. Saboda haka kake nan ba za ka gane ba, kuma ka fidda tamanin za ka gane hakikanin yanda ya siffantu da siffofin nasa, ka fitar da tamani kwata-kwata, don Allah Ta'ala ya ce ba za ka gane ba. Amma kuma ka san me ma'anar sauka, kuma dole ka yi imani yana saukowan, tun da ya riga ya faɗa. In ka ce ba ya saukowan, to ka yi inkarin, ka yi inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ya faɗa ba, kuma ba ka da wannan hujjan. Hadisi ne wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Saboda haka in kana son ka kukuta, shine ka sallama wa Allah, ka sallama wa manzon Allah cikin abin da suka faɗa. Kamar yadda Imam Da'i yace, fa innahu la tazbutu qadamul islami illa ala zari taslimi wal istislami, ba za ka tabbata akan musulunci ba sai ka miƙa wa Allah wuya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa radda ilma mashtabaha alayhi ila alimihi, ba wanda zai kubuta addini sai wanda ya sallama wa Allah, ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya rikice masa dai ya tambayi malamai. Idan kai baka fahimci hadisin ba sai ka tambayi malamai ahlus sunna, sai su fahimtar da kai. Amma in ka tambayi yan bid'a ba za su taba fahimtar da kai ba, don ba su gane ba su ma. Ba su gane. Duk mutumin da aqidan daukan ta yi da ka, ya zai ya gane. Sai in an karantar da kai, sai in malamai ne suka karantar da kai. Kuma sai in aqidan magabata kake karanta, sannan zaka gane aqidan. Amma yan aqidan wanda suka zo baya bayan nan ne, to kaga sun riga sun gurɓata aqidan dama, su ne yan bid'a din kenan. To ba za ka gane inda aka dosa ba. Saboda haka dole ka yi imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma ka tashi a daidai wannan lokacin ana zaburar da kai, ka tsaya ka yi addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka bukatunka, ka nemi duk abin da kake bukata. In ka roƙi Allah ya baka aure kake so, ko jari kake nema, ko lafiya kake nema, ko ilimi, ko mulki, duk abin da kake bukata, ka tashi ƙarshen dare ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala zai biya maka. In gafaran zunubanka kake nema ma, to haka dama bayin Allah suke yi, wa bil ashari hum yastaghfirun, saboda haka in lokacin sahur yayi suna neman gafara. To sai na gaba yace wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, Allahu ashaddu farahan bi taubati abdihi min ahdikum bi rahilatihi, daidai nake tafiya al haditha, ka karanta har karshen hadisin. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallahu ashaddu farahan, tabbas Allah ya fi tsananin farin ciki, bi taubati abdihi, da tuban bawansa, min ahdikum, fiye da ɗayanku, bi rahilatihi, wanda yake tare da dabbansa. Sai aka yi dash dash, guda nawa ne aka yi? Ya kamata ya zama uku ne, in biyu ne kuskure ne, guda uku dash dash dash, mana zuwa ƙarshen hadisin kenan. Shi yasa a gaba sai ce alhaditha, sai ka karanta shi da nasaba alhaditha, ai iqra alhaditha, ka karanta sauran hadisin gaba ɗaya. To yanda kissan hadisin Bukhari da Muslim ne, shahararren hadisi ne, yana an karanta shi a Riyadus Salihin, mun karanta shi a Riyadus Salihin. Ubangiji Ta'ala yana tsananin farin ciki da bawansa ya tuba ya dawo zuwa gare shi. Idan ka je kai laifuffuka, kai sabon Allah, to ka yi nesa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In ka tuba kuma, to ka dawo zuwa ga Allah. Bawansa ya bata ya dawo, sai ya ce to farin cikin da Allah yake ya fi farin cikin mutumin da dabbarsa ta bata a jeji,
da dan guzurinsa, dan kayayyakinsa duk yana kan raƙumin. Kawai yana cikin tafiya, cikin jeji sai raƙumin ya ɓata. Ya rasa inda ya nema ya nema bai samu ba. Har yazo ya zauna a gindin bishiya ya ɗebe tammani daga rayuwa don gaba jeji ba jeji, in yayi gaba ma halaka zai yi da yunwa da ƙishirwa. In ba yayi ma zai halaka don dan guzurin nasa yana kan raƙuminsa. Ya ɗebe tammani rayuwa ya zo ya zauna gindin bishiya kawai. Ya zura ikon Allah ido. Ya sunkuyar da kansa irin wanda ya shiga damuwa. Ana nan kawai da ya ɗaga kansa kawai sai ya ga raƙuminsa a kansa. Raƙumin ya dawo da kansa. Wannan irin farin ciki zai yi. Ko mota ne ta lalace maka a hanya kana tafiya sai kai ki ka ji ta tashi ai za ka yi farin ciki. Ballantana kuma ji gaba jeji baya jeji ɗan guzurinka da dabban taka gaba ɗaya. Idan ma kai gaba ma ka je ka haɗu da wani shaggan jeji. Shikenan sai kama farin ciki. To saboda tsananin farin ciki sai yana son ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka. Ya Allah kai ne ubangiji na ni ne bawanka na gode maka. Saboda tsananin farin ciki sai ya kuskure ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Ya Allah kai ne bawana ni ne ubangijinka in ji shi saboda tsananin farin ciki ya kuskure. Manzo sama ya ce akhda min shiddatil farai. Ya yi kuskure saboda tsananin farin ciki. Kaga ba don a kuskure bane ya faɗi wannan da ya kafurta ya fita daga musulunci. To amma Allah ba ka mutum idan ya kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To wannan farin cikin wani iri zai ji. Kaga farin ciki ne na kololuwa. To Allah ta'ala ya fi farin ciki da dawowan bawansa inda ya ɓata, wato ya tuba ya koma zuwa gare shi fiye da wannan bawan Allah. Kinan Allah yana son ka tuba ne fa? Ka tuba. A lokacin da kuma ɗan adam wani in ka masa laifi ba zai karɓi tubanka ba, shi kuma Allah ta'ala so yake ka tuba. Ka tuba ya karɓi tubanka. So ma yake ka tuba, neman ka yake ka zo ka tuba idan ka masa laifi. To Allah yana farin ciki da wannan. A sai kenan idan mutum ya yi zai Allah ta'ala laifi. Yi zunubai suka yi yawa to kar ya ji tsoron tinkarin Allah da tuba. A'a, kar ya fidda tamani daga rahmar Allah. Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru adh-dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku wanda kuka yi sabon Allah yayi yawa kar ku ɗebe tamani daga rahmar Allah. Allah mai gafara ne, mai jin kai, yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Duk zunubanka sai ya yafe maka. So da aka karkaji tsoron tinkarin Allah da laifo da tuba wai don kai laifi. Allah ghafurur rahim ne. To muhallu shahid a wannan shine da aka ce Allah yana farin ciki. To kar wani ya ce ai farin ciki siffa ce ta mutum. In ka siffanta Allah da farin ciki to ai kaman ka ce mutum ne. Ah, to me yasa kake cewa Allah yana ji yana gani? Shi din ba siffan mutum bane? Kawai nan Allah ba irin na dan adam bane, shikenan. Wa huwa as-sami'ul basir. Allah shine mai ji mai gani, dan adam ma basirun ne. Sami'un yana ji yana gani, amma jin dan adam ya sha, jin Allah ya sha bamban da jin dan adam, ganin Allah ya sha bamban da ganin dan adam. To haka nan kuma yanda Allah yake farin cikinsa ba yanda dan adam yake yi bane, ba yanda dan adam yake yi bane. Don dan adam shin ya shiga farin cikinsa ma lokacin har ya manta da wasu abubuwa. Tsabar farin ciki ya kamanta hulanka. Ka je wani wuri an maka albishir da wani abu sai kamanta hulanka ko takalminka ko motarka saboda farin ciki ko? Ko kana tafiya kana magana kai kadai, wani ya dauka ya dauke ka ko mahaukaci ne kai. Ko kana dariya kai kadai, kana tafiya kana ta dariya, wani sai ya dauka ka hawkaci ne, a sai farin ciki ne tsanani. To Allah ta'ala bai zai maka irin wannan ba. Farin cikin Allah ba irin na dan adam bane, saboda laysa kamithlihi shay'un. Amma yana farin cikin irin wanda ya dace da shi, farin cikin da ya dace da girmansa da darajansa. Yaya yanayin farin cikinsa yake ba mu sani ba, kuma ba wanda ya sai ga maka. Saboda ya ce wala yuhiduna bihi ilma. Wannan in kai haka shikenan ka kubuta fa. Wani ya ce maka to in ka ce Allah yana da farin ciki, yana farin ciki, ya ka ce dan adam ne, ya ce a'a, ai farin cikin ba irin na dan adam din bane, ni na dan adam din ma bai zo min a zuciyana ba, na dan adam daban ne, na Allah daban. Shikenan ka kubuta, ka yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin wannan hadisi. Kuma manzon Allah ya fi ka sanin Allah, sannan kuma ya ce yana farin ciki. Kuma bai masa fassara da wani abu daban ba. Sahabbai ba su ce ah to in ka faɗi haka ai ya zama kamar mutum kenan. Ba wanda ya faɗa, duk sahabbai sun gane. Sun gane. Saboda haka farin cikinsa daban ne, ba irin na ɗan adam ba ne. Ba irin kamar sauran siffofinsa. Kaga farahu ne ya liku bi jalalihi wa azamati. Kuma hakikanin farin ciki ne wanda ya dace da girmansa da ainihin darajansa. Idan abun farin ciki ya samu ɗan adam sai ya gode wa Allah subhanahu
wata'ala da ya bashi irin wannan abun farin ciki. Manzo Allah sama ya tabbata a hadisi ingantacce, in an masa albishir da abin da yake faranta masa rai sai ya fadi ya sujjada. Sai ya fadi kawai sujjada saboda godewa Ubangiji ta'ala a bisa wannan farin ciki din. Saboda haka duk abin da ya same ka na farin ciki ka godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam yadhahaqu Allah ila rajulaini yaqtulu ahduhuma al-akhar kilahuma yadkhulu al-janna muttafaqun alayhi shima hadithin bukhari da muslim ne da fadin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadhahaqu Allah ila rajulaini Allah yana yi wa mutum biyu dariya mutane guda biyu zai musu dariya ranar alkiyama yaqtulu ahduhuma al-akhar dayan su ya kashe daya a nan duniya kun gane kilahuma yadkhulu al-janna amma dukkanin su su shiga al-janna sai ya kashe daya a nan duniya amma dukkanin su kuma za su shiga aljanna amma kuma a can akwai hadisi ko da yake cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhi ma fal qatil wal maqtul fi nar idan mutane guda biyu musulmai biyu suka nemi su kashe juna da wanda aka kashe da wanda ya kisa duk yan wuta ne kaga su kuma wa'annan su kuma kaga sun sha bamban wancan saboda daya azzalimi dukkanin su azzalimai ne kowa yana so ya kashe dan uwansa ne amma wannan kuma abun da ya faru shine ɗaya musulmi ɗaya kafiri shi kafirin sai ya kashe musulmi a wajen yaki sai ya shahada ba aljanna zai tafi ba zai tafi aljanna to wannan kafirin kuma sai ya musulunta ɗaya musulunta shi ma sai ya je shiga yaki da kafirai wani kafirin ya kashe shi shi ma ya shahada shikenan ya tafi aljanna kuma za su je su haɗu a aljanna din kaga sai Allah in ya gansu kaga dai ɗaya yana jin haushin ɗaya ko mummunan adawa ne ma a tsakanin su a duniya tunda har ɗaya ya iya kashe ɗaya sai ga sunan aljanna sai Allah ya musu dariya washi ibn harb shi ya kashe hamza babban manzo Allah sai suma a yakin uhud amma daga baya musulunta kuma sun cin sai kyau kuma dukkanin su za su haɗu a aljanna ya zama cikin sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khalid bin walid mutun ne ya kashe a cikin musulmi daga baya musulunta ya zama komanda kuma na yaki kuma ya zama cikin sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so da haka kaga wannan shine abun mamaki kenan kana adawa da mutum kana adawa da mutum har ya kashe ka sai kuma ya tuba Allah ghafurur rahimun ne ya karbi tubansa sannan ku je ku haɗu a aljanna kuma shikenan sai ku je kuna gaisa kuna farin ciki kuma aljanna ba jin haushin wani wa nazana ma fi sudurihim min ghillin saboda haka ba wani kofi baraka ji haushin sa cewa wai a duniya ya kashe ka ba a baraka ji to ya sa ka samu shahada ai taimaka maka yayi a shiga aljanna kai tsaye ba wani haushinsa da zaka ji shikenan an cire duk wannan haushi da yake na duniya da adawa da ainihin gaba to anan muhallu shahidin shine ya bahaku Allah yana dariya akwai siffanta Allah ta'ala da siffata ta dariya amma irin dariyan da ya dace da shi shi ma ba irin dariyan dan adam bane don Allah riga ya gama magana ya ce laysa kamithlihi shay'un ba wani abu irin Allah shikenan kar ka dauka irin dariyanka yanzu kai dariyanka kana yi sai lokaci guda zaka iya zama wawa kana ta kikketawa har ka fita hayyacinka sai ka ji gaba ɗaya wani in ya hango ka ma kila in dariyan tai tsanani sai ka zama wani abu daban to amma Allah ba irin wannan dariyan yake ba ai ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin dariyan mun nan kak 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 ya ta kikketawa a yanzu idan mutum yana da kurjini a wurinka sosai sai ka ga yana ta dariya yake kare yana tai to kurjinin zai iya raguwa a wurinka ko duk inda yake yana ta kikketawa shi yasa manzo sama aka ce kana bahiquhu tabassuman shi dariyan manzo sama murmushi ne idan yayi dariya hakoransa suna bayyana amma ba yake kikketawa irin yanda wani zai kikketawa ba fa haramun bane kikketa dariyan a sallah ne kawai aka hana amma duk da haka wani lokacin zaka shiga wata irin siffa haka wanda kai da za a nuna hotonka a lokacin da kake irin wannan dariyan kai ma ya kare na kanka to Allah ta'ala ba irin wannan ba dariya irin ta dan adam ba yayi dariya ne wanda ta dace da shi ya yanayin yanda yake dariyansa ba mu sani ba kwata kwata babu wanda ya sani har manzo Allah sai sama bai sani ba don Allah ta'ala ya ce wala yuhiduna bihi ilma ba za su iya kewaye Allah da ilimi su san komai da komai nasa ba to amma dole ka siffanta shi da wannan siffa tunda manzo Allah sama ya fi ka sanin Allah kuma yace yana dariya shikenan sai kai dai yana dariyan shikenan fa wani irin dariya ban sani ba irin na dan adam ba ne kuma yaya kalan yake ban sani ba yaya yanayin yake baka isa ka kwatanta ba shikenan ka kuputa ba
shikenan kai kai imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga wannan yana nuna maka kuma hadisi yana nuna maka rahmar Allah tana da yawa. Rahmar Allah. Wani ya kashe wani, ya kashe bawan Allah a wajen yaƙi, sannan Allah kuma yazo ya karbi tubansa. Sai kuma yaje shiga aljanna shi din ma. Kaga Allah ta'ala Ghafurur Rahim. Shi yasa lokacin da manzo sun aka rotsa masa kansa, aka fasa masa kai a yaƙin Uhud. Ai su Khalid bin Walid ne suka yi wannan abu. Suka fasa masa kai, suka karya masa haƙori. Sai yace kaifa yuflihu qaumun shajjura asanabihim wa kasaru rubaiyatahu. Waya mutane wada su rabbanta waɗanda suka rotsa kan annabinsu, suka fasa kan annabinsu, suka karya masa haƙorinsa na kusa da nufiƙan nan. Su karya masa haƙori, su fasa masa kai da fiskansa a wata riwayan. Sannan kuma su samu rebo a cewa sun shiga aljanna. Ta ya za a yi haka? Sai Ubangiji ta ce masa laisa laka min al'amri shay'u aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Al'amarin ba a hannunka yake ba. Allah ta'ala ya ga dama ya karbi tubansu, ya ga dama ya azabtar da su, lalle sun zalunce ka kan. A ƙarshe kuma Allah ya karbi tuban Khalid bin Walid, ya musulunta ya zama komanda daga cikin jarumai addinin musulunci, har manzo Allah sama ya sa masa saifullahil maslul, takobin Allah, saifun min suyufillah, takobin Allah zarerre. To kaga Allah ta'ala shin Ghafurur Rahim ne, ba irin dan adam bane, garin dan adam bane. To saboda haka Allah ta'ala yana gafarta bayinsa laifukan da suka yi. Saboda karka aibanta mutum da laifi, in ya tuba magana ta ƙare, in bai tuba bane zai zama aibi a wajensa. Sai ce wa qauluhu, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ajiba rabbuna min qanuti ibadihi wa qurbi ghiyarihi yanzuru ilaykum azilina qanidina fayadhallu yadhhak ya'lamu anna farajakum qaribun. Manzala sassama ya ce ajiba rabbuna, wannan hadisi ne hasan wanda Ibn Kathir ya kashi cikin abin nan tafsirinsa. Ajiba rabbuna, Ubangijinmu ya yi mamaki, min kunuti ibadihi, daga ɗebe tammani na rahamarsa da bayinsa suke yi. Alƙanu shi ne ɗebe tammani daga rahamar Allah. Ya ce wa ƙurbin ghiyarihi, da kusancin caccanja abubuwa da Allah yake yi, shine ghiyar, ai at-taghyir. Yughayyiru al-hala min halin ila halin, yughayyiru al-amra min halin ila halin. Yanzu wannan abu yana kaza, sai Allah ya canja shi. Ana cikin matsala sai zama ana cikin kuma wato yalwa, ana cikin kunci a fita daga kuncin, yanzu ana cikin koshi a dawo yunwa, ana yunwa a dawo koshi. Haka Allah ta'ala yake abunsa. Yace to wa qurbi ghayrihi, ai ma a qurbi ghayrihi, ai ma a qurbi taghayiri hali, taghayiri hali lahu, tare da kusancin yanda Allah yake canja hali daga zafi a dawo sanyi. Amma kuma sai mutum ya ɗebe tammani daga rahamar Allah. Allah yana mamaki wannan abu. Yanzuru ilaikum, yana kallo izuwa, yana kallonku, azilina, kuna cikin tsanani, shine ma'anan azilin, kun faɗa cikin tsanani, amma kuma ƙanidina, kuna masu ɗebe tammani rahamar Allah. A lokacin da ka shiga cikin hali na wahala na tsanani, to a lokacin kake tammani rahamar Allah. A lokaci su magabata haka ne, in bala'i yayi bala'i kawai sai su kama dariya, sai su kama dariya, sun san me sauki yana zuwa, sauki yana zuwa. Wa kullul hadisati wa in tanahad fa mawsulun biha farajun qarib, matsanani in yayi tsanani to zaka samu kuma akwai sauki yana zuwa take, sauki yana zuwa take. To shi yasa idan hali yayi tsanani, yayi tsanani, wannan yazo, wannan masifan tazo, wannan tazo, sai ka kama dariya kawai. Akwai abin da Allah yake nufin ka da shi na alkhairi, matukar kayi haƙuri. Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa ramani dahru bil arza'i hatta fuadi min ghisha'in min nibalin fa kuntu idza asabani sihamun takassarat an-nisalu ala an-nisali fasirtu wa la ubali bir razaya li anni man tafatu bi an ubali. Yace idan, yace zamani, yana nufin Allah ya jarrabe shi, zamani ya jefe ni da masifu kala kala, na shiga cikin matsaloli, sai zamana idan wannan masifan ta zo, sai wata masifan ta ƙara zuwa. Idan aka harbo ni da wannan kibiyan, wato ya shiga bai gama fita ba, sai wani kibiyan ya zo, sai wata kibiya ta karye akan wata kibiyan. Ya ce haka ya dinga shiga cikin damuwa, ya ce kai daga baya sai zama baya damuwa ma da wannan masifun kwata-kwatansu. Ya ce to damuwan da ya yi damun ma bata masa amfani ba, sai yake ta dariya kawai. To abin nan ya yi wa na zuwa, fa inna ma al'usri yusra,
inna ma'al usri yusra duk wahala tana tare da sauki wahala tana tare da sauki na biyu wahala biyu wahala ɗaya ne take kokowa da sauki guda biyu lan ya ghaliba usrun yusrayni hadisi abdullahi bin abbas wato wahala ɗaya bai rinjayi sauki guda biyu sai dai in baka mai da lamarin ka zuwa ga Allah ba sai kaga Allah ya kawo maka wato waraka iza shtaddad bikal balwa fa fakkir fi alam nashra fa usrun bayna yusrayni iza fakkartahu tafra idan ba zai tsanani ka tina alam nashara shine fa inna ma'al usri yusra sauki ɗaya sauki biyu ne suke kokowa da wahala ɗaya kuma da su ka da shi sai ce to zaka ga wato Allah ta'ala yana kallon bayinsa sun shiga cikin halin wahala amma sun ɗebe tamanin rahmar Allah yakan su roki Allah ta'ala ya yaye musu su yi tamanin Allah zai yaye musu sai kaga sun fidda tamani daga rahmar Ubangiji ta'ala yanzu sai kaga wani yana cewa halin da ake cikin nan ka ai shikenan kawai ina ai duniyan nan sai dai ta ƙara gurɓata a'a idan mutane suna haka fa yazallu yabhaku sai Allah ya kasance yana musu dariya sai Allah ya dinga musu dariya kai kana cewa ai ka fidda tamani daga rahmar Allah sai rahman tana kusa da kai ka fidda tamani daga sauki saukin yana tare da kai baka sani ba gashi nan anan kusa duk lokacin da ka ɗebe tamani daga rahmar Allah to Allah ta'ala dariya yake maka ya'lamu anna farajahum qaribun yace ya san cewa yayi masifan nasu a kusa yake yana kusa Allah ta'ala zai yayi masifan ba tare da dadewa ba kuma da kalma kwade fa kun kasance kawai sai ya kasance duk walan da kuke cikin Allah yace kun sauki kasance sai a samu sauki shikenan inama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun al'amarin Allah idan mutun yana nufin abu in Allah yana nufin abu afwan sai yace kasance sai abun ya kasance to kago wani lokacin kidima da mutun zai cikin masifa da bala'i rashin sanin Allah ne yakin sanin Allah kuma ka lura idan masifa ta samu musulmi da wanda ba musulmi ba wa yafi shiga rudu wanda ba musulmi ba yafi shiga rudu saboda shi bai san Allah ba ba imani da kaddara harkansa to haka nan a musulman duk gurgudun karfin imanin ka gurgudun da zaka iya daukan masifan baka shiga rudu ba gurgudun tawakkalinka da Allah da imaninka da kaddara gurgudun da zaka dauki masifan yayin da wani ya rude shi kuma yana kwana baya bacci saboda masifan kai kuma taka masifan tafi ta sama amma kwana kake kana bacci saboda ka fi shi tawakkali ga Allah ka fi shi sanin Allah saboda ka dole mu san Ubangiji subhanahu wataala kuma mu san musarrahamarsa saboda haka abin nan Allah ta'ala baya son mu ɗebe tamani daga rahamarsa shi yasa yake cewa ɗebe tamani daga rahmar Allah yana daga cikin manya-manyan laifuka manya-manyan zunubai shi yasa yake cewa wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhalun ba mai ɗebe tamani daga rahmar ubangijinsa sai batattun mutane sune suke ɗebe tamani daga rahmar Allah a sai cire tamani daga rahmar Allah to wannan bata ne sai bacece ne ka dauka cewa Allah bai zai kawo mutane sauki ba na rayuwa da suke ciki da tsanani da suke ciki to kawai kai bacece ne kuma kai babban laifi a wajen Allah subhanahu wataala ka shiga wani hali ka gani Allah bai zai kawo maka sauki ba to bata ne sunan wannan abu kuma sai Allah ya jale ka haka ne ya faɗa a cikin suratu yusuf yace wala ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun kar ku ɗebe tamani daga rahmar Allah ba mai ɗebe tamani daga rahmar Allah sai mutane waɗanda suke wato ainihin batattu ai kafirai masu buturcewa niman Allah sai suke ɗebe tamani daga rahmar Allah a sai ɗebe tamani daga rahmar Allah kuskure ne kamar yanda kuma jin cewa Allah bai zai jarrabe ka ba shi ma kuskure ne kaza kana bainal khawfi war raja tsoron azabar Allah da kaunar rahmar Allah subhanahu wa ta'ala kenan wajibi akan mutum shine kyautata wa Allah zato a cikin dukkan al'amuransa ka kyautata wa Allah zato wajen addu'o'in da kake yi kana roƙon Allah ta'ala kuma kana kyautata wa Allah zato zai amsa maka kamar yadda yace ana inna zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza da'ani ni ina inda bawa na yake zato na kuma ina tare da shi in ya roke ni saboda haka idan kai addu'a kai yadda Allah ta'ala zai biya maka bukatanka to ka masa kyakkyawan zato sai biya maka in kuwa kana addu'a kana ganin kawai kai kana bata lokacinka ne Allah bai zai biya maka bukata ba sai ya jale ka bai zai biya maka ba don baka isa ka sashi dole ba to kaga sai ka kyautata Allah zato akan wannan sannan ka kyautata Allah zato a wajen duk wata masifa da ta same ka Allah zai iya yayi maka ita duk bala'i shi yasa in manzo sama yazo gaida mara lafiya sai ya ce la ba'sa dahurun insha Allah ba laifi
in Allah yadda zaka tashi daga ciwon ka, in Allah yadda zaka samu sauki, in Allah yadda ka fara ne, ka fara ne. Kaga wannan tamani rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala. To karka cire tamani, ba son haka. Duk bala'in da ka shiga, to ka kawo a ranka Allah zai iya yayi maka wannan abu, zai iya yayi maka. Wama min shiddatin illa sayati laha min ba'di shiddatiha rakha'u. Ba wani tsanani face akwai sauki da zai zo bayan sa. Kuma Allah ta'ala shi ya kawo tsananin, kuma shine zai kawo saukin. To ya zaka riba zuciyanka da Ubangiji subhanahu wataala? In kai haka baka san Allah ba, baka san Ubangiji subhanahu wataala ba, haka nan kai tamanin ka kyautata Allah zato wajen ibada da kake yi, ibadun da kake yi a bisa ka'idodi na shari'a. Ka kyautata Allah zato zai karba maka, duk da akwai tsoron ya zama bai karba maka din ba, amma ka karin jayar da kyakkyawan zato zai karba maka. Amma idan ka ce kawai kai Allah bai zai karba maka ibada ba, to ka muna na masa zato, ba ka sa shi dole ya karba ba. Don inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karba daga masu tsoron Allah. Duk wanda yake ɗebe tamani daga rahmar Allah, to baya cikin lissafin masu tsoron Allah. In kuma ka yanke amma ka ce kawai lalle Allah ya karba maka ibadanka, to shedan ya shigo cikin al'amarinka nan kuma 100% kawai ya karba maka, hakinan kai dan aljanna ne. To shedan ya lalata maka, shine abin da in bid'a suke, sai kaga suna bawa kansu aljanna har suna iya bawa wani ma aljanna. To wannan bid'a ne. Ubangiji ta lafaɗi siffofin mu'minai, yace wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Mu'mine sune wanda idan sun yi aikin alkhairi zukatansu a tsorace an karba ko ba karba ba, don sun san dasu koma zuwa ga Ubangijinsu. Aisha da ta karanta wannan aya ta ce ya Rasulullah, Ubangiji ta Allah yana cewa mu'mine sune wanda suke aikata abinda suke aikata suna tsorace. Sai take cewa ahuwa allazi yazni wa yasriqu wa yashrubu al-kham. Ya Rasulullah, mutumin da yake zina kenan yana tsoron kar Allah ya azabtar da shi, ko yake shan giya, ko yake sata, kar Allah ya azabtar da shi. Akan su ayan take magana. Manzal sun ya ce la yamna tasiddiq, ba haka bane yar siddiqun. Akan mu'mine ayan take magana, yace huwa ar-rajulul ladhi yasumu wa yusalli wa yatasaddaqu wa yakhafu an la yuqbala minhu. Shine mutumin da yake azumi, yake sallah, yake zakka, yake ayyuka alkhairi, amma yana tsoron ko an karba masa ko ba karba masa ba, tare da kyautata zaton an karba masa. Haka ake buƙatar mu'mini ya zama. To da kai baka san Allah ba, to kana ta shirme a rayuwanka har a ibadanka da sauran dukkan ayyukanka. To wannan shine ka'ida. To muhallu shahid a hadisin shine da aka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana mamakin mai ɗebe tamani rahamarsa. Yana to mamakin nan Allah yana mamaki, yana mamaki. Karka ce ah, to ai dan adam ne yake mamaki, sai za a ce Allah yana mamaki. Ai in kai haka kaman ka siffanta shi da dan adam da mutum, sai a ce a'a, ai mamakin mutum daban, mamakin Allah kuma daban. Shi dan adam in ka ji yana mamakin abu, to ya zo masa bazata, bai san abin zai faru ba, kuma bai san sababin da yasa ya faru ba. Kwazon abin ya zo bayan da yake tamaninsa ba, sai kama mamaki. Shi yasa Laraba suka ce iza urifa sabab badal al-ajab, in an sun ka gano sababi, to mamaki kuma sai ta mamaki sai baci, sai kauce maka. Wai ya akai wane, ai kaza ka, a sai haka ne, da nayi mamakin abun ai, to ai kaza kaza shikenan. To amma shi Allah ta'ala akwai abin da yake zo masa kwatsan bazata, shi yake halittarsa, ya riga rubuta komai a lauhil mahfuz. Ba abin da Allah ta'ala bai san sababinsa ba, shi ya sanya sababin ma. Kuma babu abin da Allah ta'ala bai san zai faru ba kafin ya faru. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-sama'i wal ard, inna dhalika fi kitabin, inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya san duk abin da ke faruwa a samai da kasai, kuma yana nan a cikin littafi. Kuma mai sauki ne wajen Allah, Allah ya rubuta shi a lauhil mahfuz. Kataballahu maqadir as-sama'i, kataballahu maqadir al-khala'iq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50 alf sana wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Allah ya rubuta duk abin da zai faru na halitta kafin halitta samai, kafin halitta samai da shekara 50,000, kafin halitta samai da kasai da shekara 50,000. Kaga ba abin, ba wani sabo da zai zo Allah, Allah ba da wani sabon abu. Shi yasa da ya halitta kalam, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam qala lahu uktub, qala madha aktub, qala uktub maqadir kulli shay'in fajara al-qalam bima huwa kainun ila yawm al-qiyamah. Da ya halitta kalam yace rubuta, me zan rubuta? Yace ka rubuta duk abin da zai faru a halitta na, ya rubuta gaba ɗaya ba abin da ya rage. To kaga Allah ba wani abu da zai zo masa kwatsam, ko abin da ba zata, ko wanda bai san sababinsa ba. Kai ne in haka ya faru, kai ta mamaki, kana ta mamaki.
To Allah ta'ala babu wannan, amma kuma duk da haka Allah yana mamaki, sai dai mamakin Allah ba irin naka bane, kai naka mun faɗi irinsa. Kuma in kai mamakin ma har aga kana tosu abubuwa haka wanda za a yi ta mamakinsu kuma, saboda kai mamaki. To Allah ta'ala ba haka bane, saboda laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu irin Allah, babu wani abu, ba siffansa ba irin ta dan adam ba, zatinsa ba irin na dan adam ba. Yace wa qawluhu, da fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu jahannamu yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid hatta yab'a rabbul izzati fiha rijlahu wa fi riwayatin alaiha qadamahu fayanzawi ba'dhuha ila ba'din wa taqulu qat qat. Hadisin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la tazalu jahannamu, wutar jahannama ba za ta, wutar jahannama ba za ta wuce baranan, ba za ta gushe baranan alkiyama. Yulqa fiha, ana ta jefa mata mutane da aljani, ana ta jefawa. Don Allah ta'ala ce la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, zan cika wutar jahannama da mutane da aljani. Yace to wutar jahannama ba za ta gushe ba, ana ta jefa mutane da, kuma jefa su za a dinga jefawa. Kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, so da haka jefawa ake, jama'a jama'a ana ta jefa su, ana ta jefa su. To za a yi ta jefawa ba, ana ta jefawa. Wa hiya taqulu, amma wutan nan sai ka ji tana cewa hal min mazid, akwai dadi, a karo mini, a karo mini. Bata koshi ba, ai ta jefa tana cewa a karo, shine ma'anar hal min mazid, shin akwai kari, akwai kari. Ai ta karawa, ai ta karawa, ba za ta cika ba. A sa mutane da aljani duk wanda suka cancanci su shiga wuta, duk a tura su gaba daya. Amma kuma sai ta sake cewa akwai kari, kamar yadda Allah ta'ala ce yawma naqulu li jahannama halim tala'ati fataqulu wa taqulu hal min mazid, zamu cewa wutar jahannama kin cika, sai ta ce akwai kari, bata cika ba, tana neman kari. Kai kila in ka kalle ta a zahiri za ka ga ta cika, amma tana son a matse ta ne, a matse ta, ta matse in wutan, ba irin cika na mutum biyu a bayan mota ko mutum uku kawai ba, sai an matse, an matse sit daya a sa mutum biyu, saboda in an matse sun nan ne za su ji wahalanta. Saboda haka sai ta dinga cewa hal min mazid, akwai kari, akwai kari. Sai manzo sun ce hatta ya ba'a rabbul izzati fiha rijlahu, har ma abocin izza shine Ubangiji subhanahu wataala ya dora rijlahu, kafansa fiha, akan wutan. Fiha din nan ai alaiha, akan wutan. Wa fi riwayatin hatta ya ba'a rabbul izzati alaiha qadamahu, kaga ya fassara kenan, har Ubangiji abin nan, Ubangiji ta'ala ma'abocin buwaya ya dora kafansa alaiha, akan wutan, tunda tana neman dadi. Idan ya dora kafansa akan wutan, fayanzawi ba'dhuha ila babin, shashin wutan sai ta yunkune zuwa ga shashi, ba fa wai wutan za ta kona Allah bane, ba ta isanta ba. Kun fahimci wannan maganan? Yawwa, Allah zai dora kafansa, ya yanayin yanda zai dora, wallahi ba mu sani ba. Amma dai manzon sama ya gaya mana, kuma hadisi ne ingantacce wanda Bukhari da Muslim ya rawaito, in ya dora kafansa akan wutan, to sai shashin ta yunkune zuwa ga shashi, shine ma'anar fayin zawi, sai ta matse ta zo ta hadu, sai ta zo ta hadu. Sannan wata kulu ta dinga cewa qat qat, ma'anansa hasbi hasbi, ya isa ya isa. Qat qat din nan matsuwa ne kawai, ta riga ta cika makil har tana kara, ma'ana ta cika kenan. Sai ta dinga cewa ta cika ta cika ta cika. To wannan shine abin da manzon sama ya faɗa, kuma dole kai imani da wannan, dole kai imani. A nan imani biyu, imani na farko Allah yana da kafa. Wace irin kafa? Ba mu sani ba. Kafa ce da ta dace da girmansa da darajarsa. Me yasa ka yadda akwai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa, shi ya faɗa, kuma hadisi ingantacce wanda ba a shakkan ingancinsa. Irin kafan dan adam ne, karka kuskura ma ka sa wannan a ranka, saboda laysa kamithlihi shay'un, ba wani abu irin Allah, ba irin kafar dan adam bane kwata kwata, ba irin kafansa bane. Saboda aqidan ahlus sunna, abinda Allah ya tabbatar wa kansa shi ake tabbatar masa, abinda bai tabbatar ba, ba za a tabbatar ba, ba za a tabbatar ba. Shi yasa kaga yana da kafa ba irin taka ba, ba irin ta kowa ba, saboda zatinsa ba irin na dan adam bane. Dole kai imani da wannan. Yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim, amma ba irin naka ba, ba irin na kowa, ba irin na halittansa ba, saboda ya ce yana da shi. Amma baka isa ka ce Allah yana da baki ba, gashi ya ce yana dariya. Saboda me bai gaya mana a Qur'ani ko hadisi ba a ce mana Allah yana ba, baka isa ka ce Allah yana da haƙora ba,
saboda babu a Qur'ani babu a hadisi baka isa ka fada ba saboda abun da ya tabbata Qur'ani da hadisi shi yake tabbatarwa Allah abun da babu kuma dole ka tsaya kawai kai tawakkufi baka isa ka ce akwai ba kuma baka isa ka ce babu ba saboda ai babu ma ba inda aka ce maka babu akwai din ko ba inda aka ce maka akwai sai ka tsaya iya inda Allah ya tsaye da kai iya ilimin da kake da shi kawai eh lalle yana da yana ji yana gani yana magana yana da hannu yana da kafa yana da fiska wannan ya tabbata Qur'ani da hadisi iya nan abinda ba wannan ba kuma to kullinka baka isa ka kai wa Allah shishigi ba ba kirkiro wa Allah sifa sifatullah ta'ala tawqifiyatul la majal li aqli fiha abun da ya tabbata a Qur'ani da hadisi shine zaka tabbatar da shi isbatu ma asbata Allahu azza wa jalla li nafsi aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam abun da Allah ya tabbatar shi zaka tabbatar abun da manzon sama ya tabbatar shi zaka tabbatar to kaga imanin ka na farko Allah yana da kafa amma wacce ta dace da shi ba irin na dan adam ba kuma ya yanayin inda kafan yake ba mu sani ba saboda wallahi una bihi ilma ba Allah ta'ala ba a kewaye shi da ilimi ba shikenan ka kubuta ba don wanda zai zo ya maka inkari zai ce to ai in kace yana da kafa ya zama mutum kenan sai a ce ah to ai kai ka siffanta shi da mutum din shi yasa kace ya zama mutum mu a wurin mu Allah ba irin mutum bane zatin sa daban yake ko ya imani da wannan to kafan sa ma ba irin na dan adam bane sannan kai imani Allah ya dora kafan sa din akan wutar jahannama don ta cika amma ya yanayin yanda ya doran ba mu sani ba kuma ba irin yanda kai zaka tsora kafanka akan carpet ko akan kasa ko akan takalminka ba saboda laysa kamithlihi shay'un Allah irin nasa ba irin naka bane in ka kuskura kace haka ne to nan ma ka shiga wani hali ka bata kawai ka zama mushabbiha ba wanda ya san wani irin tsora kafan yayi amma dai manzo sama ya gaya mana kuma tsorawan irin wanda ya dace da shi ne ba wanda ya sani sai shi shikenan ka fita fa ka tabbatar wa Allah abinda manzo Allah ya tabbatar da shi kuma kar kai shishigi cikin abinda baka sani ba kar ka ce ka sani ba shikenan ba a lahira in ka je ga dalilan ka nan amma in ka kirkira kai canja fassara ko ka kara wani abu to sai Allah ya tambaye ka kuma baka da hujjan da zaka bada amsa zaka iya bada amsa a gaban Allah subhanahu wataala to a haka wutar jahannama take cika wannan kuma rahamar Allah ne inda Allah ta'ala ya ga dama da wutar jahannama tace tana son dadi da sai ya halicci wasu mutanen da aljanin sai ya zo ya kara mata har ta cika to amma Allah mai rahama ne bai zai yi haka ba amma aljanna da bata cika ba ta nemi dadi sai Allah ya halicci wasu mutane daban sai ya zo ya sa su a aljanna saboda rahamar sa ko kaga wannan gidan dadi ne amma wuta bai zai yi haka ba saboda sabaqar rahmati ghadabi rahama ta tarin jayi fushi na ko ubangiji ta'ala ba azalimin bayin sa bane sai ya ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam يقول الله تعالى يا آدم فيقول لبيك وسعديك فينادي بصوت إن الله يأمرك أن تخرج من ذريتك بعثا إلى النار شيما حديث متفق عليه بخاري ومسلم ده فدين وبنجي سبحانه وتعالى يقول الله فدين مزالا سسما يقول الله تعالى كاغا وانا حديث ني قدسي واتو اكو كما متي حديث ني نبوي دين مزالا انا بعد لبارين ابن زي فارو رانن القيامه يقول الله تعالى الله تعالى زيتي ران القيامة يا آدم يا كي النبي آدم فيقول لبيك وسعديك النبي آدم سي أنسى هكذا رواس كي تقول لبيك إنك كرامتون لبيك ما ننسى نا أمسى مكا نا كارا أمسى مكا شيء سأزو أتصني أي إجابة بعد إجابة وزوج يزوك أرى دو وسعديك وسعديك ما نا إنا نيمان تي مكونك شيء سعديك سعديك أي is adam bada is a ina neman taimakon ka ina neman taimakon ka ma'anar wannan kenan ulabbi da'wataka wa astainu bika ina amsa kiranka kuma ina neman taimakon ka shine labbaika wa sa'adaika shikenan annabi adam haka zai ce ce ya Allah na amsa maka kuma ina neman taimakon ka fayunadi bi sautin sai Allah ya kira da sauti yanda annabi adam zai ji sai ya ce masa inna Allah ya amuruka an tukhrija min zuriyatika ba'san ila nar inna allaha tabbas allah ya amuruka yana umurtanka an tukhrija min zuriyatika ka fitar daga cikin zuriyanka ba'san wasu jama'a da za a aika su ila nari zuwa ga wuta annabi adam kai da kanka ka ware yan wuta a cikin al'umanka kai da kanka ka duba allah ta'ala sai ce inna la bai ce inni amuruka ba allah yana umurtanka don ya kara ganin girman allah ko kaman sarki ne zai baka wani sai ce sarki ya ce ka zo maimako ya ce ka zo sai ce sarki yana cewa ka zo kaga zaka ga girman abu to haka Allah ta'ala ya gaya wa annabi Adam to wannan hadisin
haka yazo a wata riwayan iya nan a wata riwayan kuma ta Bukhari din sai yazo da fadi shine da annabi Adam sai ya tambaye Ubangiji ta Allah ya ce ya rabbi wa ma ba sunnar menene zan aika cikin wuta din mutane nawa zan tura a cikin ƴaƴan nawa wutar jahannama sai ya ce masa daga kowane mutum dubu ka tura mutum 999 su tafi wutar jahannama kwa ɗaya ya tafi aljanna a cikin mutum dubu cikin ƴaƴan dan Adam ƴaƴan annabi Adam cikin ƴan Adam guda 999 su tafi wuta kwaya ɗaya ya tafi aljanna haka za a dinga kirgawa dubu ɗaya ya tafi aljanna 999 su kowa su tafi wuta don Allah waye kwaya ɗayan nan idan za a kirga to hankalin su abai sai tashi hankalin su ya tashi wane ne wannan kwaya ɗayan kawai kowa kawai sai sallama kawai zai shiga wani hali manzon Allah sama sai ya ce to albishirinku kar ku daga hankalinku kun ga ya juju da majuju su ma ƴan adam ne ya juju da majuju kuma adadinsu ya fi na ƴan adam da suke rayuwa a bayan ƙasa ya ce za a ɗauki 999 cikin ya juju da majuju cikin ku kuma sabu ya ɗau ɗaya haka za a dinga lissafa a ɗau ya juju da majuju 999 a ɗau mutum ɗaya cikin masu imani a haka za a yi to kaga ƴan adam suna da yawa kenan ba wanda ya san adadinsu ma sai Allah to haba saboda haka ya ce manzon Allah sai ya ce ai ku idan an kwatanta ku da ya juju da majuju to kamar saniya ya ce baka amma tana da wani farin gashi a ɗan gefenta to wannan farin gashin shi ne ku baƙin gashin kuma shi ne su ne ya juju da majuju sai ce ko kuma a samu farar saniya gaba ɗayanta gashin ta fari ne amma a ɗan gefenta akwai wani ɗan baƙin gashi to ɗan baƙin gashin su ne ku ya juju da majuju kuma su ne sauran farin gashi ɗin kaga sun ninninka wato ƴan adam da suke rayuwa a bayan duniyan nan sau da yawa manzon Allah sai ya ce to haka ne za a yi to kuma har ya musu albishir ma ya ce albishirinku ni ina fatan ku al'umma ta ku zama ku ne kashi rubu'in ƴan aljanna kashi ɗaya cikin hudu na ƴan aljanna sabai suka ce Allahu Akbar sai ce kai ina fatan ku zama kashi ɗaya cikin uku na ƴan aljanna sabai suka ce Allahu Akbar manzon Allah ya ce arju an takunu shatar ahli aljanna yace kai ina fatan ma ku zama ku ne rabin ƴan aljanna sauran al'ummatan gaba ɗayan su tun daga annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah ya zama su ne rabi sabai suka ce Allahu Akbar suka yi kabbara so saboda haka wannan al'umma Allah ya mata daraja ya yi mata daraja Allah yana son mu mun samu ɗaukaka da sababbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma galibin mu muna wasa da wannan ɗaukaka to muhallu shayi shine ubangiji ta'ala fayunadi bi sautin yana kira da sauti a sai Allah yana magana kuma magana da sauti ba kamar yadda NVIDIA suke cewa Allah baya magana ba wai kalamu ne nafsani kala magana ne kamar ta tunani kawai wai sai Allah ya halicci magana a jikin dabba ko jikin wani mutum ko bishiya wannan ba su san Allah ba ne amma Allah yana magana ya ce wa kallama Allahu Musa takliman Allah ya yi magana da annabi Musa magana kaga ya ji maganan kenan ai kuma ba taɓa yin maganan da ba sauti ba in an ce takallama to lallai ya yi sauti kenan ya yi magana to ya yi sauti akwai sauti a ciki shi yasa aka ce yunadi bi sautin shi yasa aqida ingantacciya ta Ahlus Sunna shine Allahu Azza wa Jalla ya takallamu bi kalamin haqiqiyyin bi sautin wa harfin mata sha'a wa kaifa sha'a wa biman sha'a Allah yana magana ta haƙiƙa kuma maganan nan yana yin ta da sauti yana yin ta da harfi kuma duk lokacin da ya ga dama da wanda ya ga dama a inda ya ga dama saboda haka Allah yana magana ai ya riga ya ce wa kallama Allahu Musa taklima yayi wa nan Musa magana ba kai saka ce Allah baya magana ba to in baya magana ya zama bebe kenan ai wannan siffa ce ta naƙasu siffa ce ta tawaya ta aibi a ce baya magana ko dan adam ne kace baya magana ai kaga bai zama kamili ba to ubangiji ta Allah yana magana kuma ma ga qur'ani ma maganar sa ne wa in ahadu minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah in wani daga cikin mushrikai ne muka bashi amana kar a taba shi ka bashi amana har ya ji maganar Allah kaga qur'ani maganar Allah ne kuma da sauti aka yi ta shi yasa manzon Allah sama malaika jibril ya ji malaika jibril ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu tsaya a nan insha Allahu rana a ce mu ci gaba wa sallallahu wa sallam wa baraka ala